zaka danne kan shi ka zo ka shiga app info din nan. So kana shiga sai ka zo ka shiga permission. So kana shiga zaka zo ka taba allow, duka ka bi su ka taba allow. Camera ma ka shiga ka taba allow, contact ma haka ka shiga ka taba allow. So gashi nan media WhatsApp shi ma ka zo ka taba allow, location shi ma ka taba allow, phone shi ma ka taba allow, ga message ma shi ma ka taba allow. Maraba da zuwa Fikira Tech TV. Idan kai sabon zuwa ne a wannan channel din, ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Ku danna mana like domin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Ku yi sharing din wannan bidiyon domin ƴan uwa su amfana. Salam my friends, maraba da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyo. So a wannan bidiyon da na kawo mana na yau kuma ba na kawo bidiyo bane yanda zaka samu kuɗi. So na kawo bidiyo ne yanda zaka kawar da wata matsalar ka ta WhatsApp. So idan ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe, duk wata matsalar ka ta WhatsApp insha Allahu ta kau. So kamar yadda kuke gani yanzu a halin yanzu idan na shiga WhatsApp ɗina, so misali a wani lokaci idan ka saita WhatsApp ɗinka, idan zaka yi magana, idan zaka yi voice, so idan ka taba zai nuna maka wannan alamar, so ba zai yiwu kai ba. Ko kuma misali idan ka shiga kyamara ma zai nuna ma kawai duk inda ka shiga ba zai yiwu ba, kawai duk inda ka taba ba zai baka umarnin da kai uzurin ka ba. Misali inda zaka yi ga cikin nan ma kun gani, so ba zai shiga ba. Gashi nan yace to help you connect with friend, family, WhatsApp access to you contact. So ba zai yiwu in shiga cikin contact din nan ba saboda ba a bashi umarni ba. So kamar yadda kuke gani, in dai har WhatsApp ɗinka yana nuna maka wannan matsalan, so kawai idan ka taba voice, so zaka shiga cikin continue. So kana taba zaka shiga cikin continue, so zaka taba allow. So kun gani, to misali yanzu kuma idan kana so kawai direct ka bashi umarni, so zaka danne kan WhatsApp ɗinka ka zo ka shiga app information din nan. So kana shiga zaka zo ka shiga permission, kana shiga permission din nan, so zaka zo ka taba wannan. So kun ga wannan yana allow da yake shi mun bashi umarni tun a can. Abin da yasa ni kuka ga na ya bada umarni tun a can, saboda ni dama na gaskiya baya nuna min wannan matsala, kawai dan in yi muku bidiyo ne na je na maida shi hakan. So kai naka gaskiya ba zai ta can ba, dole sai ka shigo ta nan kamar yadda na nuna muku. Zaka danne kan shi ka zo ka shiga app info din nan. So kana shiga sai ka zo ka shiga permission. So kana shiga zaka zo ka taba allow, duka ka bi su ka taba allow. Camera ma ka shiga ka taba allow, contact ma haka ka shiga ka taba allow. So gashi nan media WhatsApp shi ma ka zo ka taba allow, location shi ma ka taba allow, phone shi ma ka taba allow, ga message ma shi ma ka taba allow. So ka tabbatar babu ko ɗaya a ƙasan nan, duk ka musu allow ka bada umarni. So yanzu bari mu fita mu je mu gwada. So kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu inda zan shiga, so inda zan shiga kun gani gayi nan ya shiga mu. So idan zan yi tafin ma gashi in zan tura, so kamar yadda kuke gani gayi nan shi ma zai tafi. So wannan ita ce hanyar da zaka bi ka kawar da matsalar ka ta WhatsApp. So mun gode sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyo. So ku yi like din wannan bidiyon, ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. So kuma ku yi sharing domin ƴan uwa su amfana. Mun gode sai mun haɗu a wani sabon bidiyo.